Bismillahirrahmanirrahim. Abincin zuciya ta kashi na 50. Masu sauraro kada ku manta da subscribe da liking da comment da kuma sharing. Bayan ya ɗan yi rubuce-rubuce kalle sai ya ce mara lafiyar ka ta farfado. A zafafa Faruk ya ce amma na gaya maka rafin ɗinta aka yi ko? Likitan ya ɗan yi murmushi ce ko ɗaya bayan da kake zato ba ne. Ba abin da aka mata ba kenan. A inda ta faɗa ma ko hannunta bai yi nasarar taɓawa ba. Lokacin da yi yunƙurin afka mata ta tashi ta bugi glass ɗin window suka zubo a jikinta. Wani ya faɗo akan damtsen hannunta, wani akan cinyarta suka yanke ta. Ƙarar harbin bindigar da suka ci yasa ta tashi ta kuma taka glass sannan ta faɗi ta buga kanta a sanadin sumarta kenan. Faruk da ya zuba masa ido da ba ko kyaftawa ya tattara fuskar sai ya ce dokta kai ka yi amfani da abin da ta gaya maka. Likitan ya kuma yin dariya ya nuna masa midwife da take tsaye a gun ya ce ga wacce ta duba ta ki masa bayani ko zai fi gamsuwa. Tana murmushi ta ce Allah ya kare ta sa ka kwantar da hankalinka ba abin da suka mata. Bayan ta gaya min na duba ta ka san a suma ka same ta da fan ɗinta a jikinta. Faruk ya saurin saukar da kansa ya saki ajiyar zuciya mai ƙarfi har sai da ya ba ma likita dariya ya ce kafan kan nan fa sai an ɗinke dan yankan ya shiga. Faru ya kalli kafar ya ce ba damuwa mu je ame. Tare suka fita ganin motar dadi a wajen ya sa ya shiga ɗakin suna tsaye da shi da ummi da umma da karima. Jiya waye da sauri ya fita sam a ransa ya ji baya ma ƙaunar ganin ya ga karima dan tambayoyi yake ta yi ma kansa kala a kanta. Sai dai baya son ya ce komai sai ya ji daga bakin 'yan matan da suke can a rufe. Suna zuwa aka masa ɗinki a kafarsa ya wuce gida ba ma tare da ya shiga wadin da Umairan take kwance ba. Kin ce ba asdan kuka yi ba Umaira, ina son ki min bayanin abin da ya faru da ke bayan fitarki. Kin ji abin da dadin ku ya faɗa? Ai ya ce in tambaye ki a hankali ki min bayani gobe zai dawo ya ji. Umaira ta sa hannu ta share hawayen da ya gangaro mata nan ta bata labari tun ran da Karima ta haɗa ta da wa'annan 'yan matan har zuwa yau. A firgice ummi take kallonta tana ta istirja'i ta ce me yasa baki gaya ban ba Humaira tun ran da ta kira kin? Wallahi ummi ban san da irin wannan manufar ta haɗa ni da su ba. Ummi ta jijjiga kai bata kuma cewa komai ba. Washe gari da safe aka sallame su, magani kawai aka rubuta mata suka koma gida. Suna komawa ta kwanta tana bacci ko inna da surukanta da suka zo duba ta tana bacci suka same ta haka. Hajji sai da ta yi sawu biyu ta samu tana bacci. Da yamma lis masu kawo kaya suka iso. Karima tana jin motarsu ta fito tsakar gida ta ce matan gida ku fito abin arziki ya iso, ni ba na ɓoye abin alkhairi idan ya same ni. Daga haka ta koma gun tawagar da ta hada da karɓar lefe. Suna zaune 'yan kawo lefen suka shigo ana ta sanne da zuwa suna amsawa. Suka zauna a falon da yau aka zage aka gyara shi ana gaisawa. Ita kuma uwar gayyar sai kawo abin motsa baki take. Sai da ta gama ajiye musu komi ta zauna tana bin su da kallo kafin idanta ya je kan akwatunan. Irin akwatunan da din nan ne masu jikin fata har da kwaɗansa a jiki guda uku guda uku da kit ɗinsu. Kallo ake yi a falon kowa da abin da yake rayawa a ransa. Karima ita ta fara buɗewa zannuwar roba guda 5 sai atamfofi guda 10 leshi da shadda guda 2. Karima ta tashi tsaye ta mai da jakar ta rufe tana kallon sa ce wannan kayan ne shi Alhaji Yusuf din ya bayar da kansa a kawo? Wallahi ƙarya kuke, ba zai yiwu ba na ce yar tawa ta fara da zan fara aurarwa ku kawo min irin wannan kayan matsiyatan a cikin gida irin wannan ga kishiyoyi? Wallahi ba zai yiwu ba. Ta fashe da kuka. 'Yan uwanta suna bata hakuri sai bala'i take yi ta daga hakan ta yi ta fatali da su a waje. Ku tashi ku batar mana da gidan arziki ba na matsiyata ba. Nan dai rikici da zage-zage kauri da Karima da 'yan kawo kaya. Daga ƙarshe dai har da ba Muhammad a iska matan gida suna ji ba wacce ta fito sai momi ce ma dan ta ƙara ta sa mata bakin ciki ta fito jaje daga bakin kofar ta ce ashe kuka dai abin arziki ya ko ba da tsiya to Allah da ya kyauta.
ko da dadi ya tambayi ummi abin da ya samu Umairan tun da ta ce ba asdan suka yi ba kamar yadda Faruk ya ce ta masa bayanin yadda abin ya faru sai dai bata kawo sunan Karima a ciki ba. Ya dan yi shiru ya ce amma da hannun Karima cikin wannan abun ko ki gaya min kar ki boye min saboda naga irin kallon da Faruk ya mata a ranar na san ba zai mata a banza ba. Ummi ta miƙe ta ce ni iya abin da na sani na gaya maka wanda ban sani ba na bar ma Allah. Daga haka ta fice jijjiga kai ya tashi ya shige ɗakin sai yana ayyana hukuncin da zai mata muddin ya samu da hannunta a ciki. Sau biyu Faruk na zuwa neman Hamza baya samun sa a gida kuma har yanzu bai waiwayi alhajin da yake rufe shi da 'yan matan biyu ba. Misalin karfe 2 dare Faruk ya fita kai tsaye unguwar Hamza ya nufa can ƙasa ya faka motarsa ya nufi gidan da kafarsa. Abokan aikinsa suna tsaye can ƙasa kamar yadda ya tsara. Ƙofar gidan da aka ɗan lajina da ya buga da kafarsa kai tsaye ɗakin Hamza ya nufa. Ya doki ƙofar da iya ƙarfinsa, ƙofar ya buɗe ya shiga. Su biyu ne kwance a ɗakin ya haska nan suka yi ido biyu da Hamza yana mutsutsuke idanunsa wani irin gwawan naushi Faruk ya kai masa ya cakumo sai ya ɗaga shi ya tsayar da shi ya dinga wanka masa mari sai da ya gama jikata shi sannan ya kalli ƙaninsa da ya takure a jikin bango ya haska idanunsa ya ce ka gane ni? Ƙanin ya gyaɗa kai yana karma alamin ya ce oke in ma baka gane ba suna na Faruk ɗan gidan Alhaji Ahmad Umar ne fa ko a barci ka tashi ba za ka manta sunan ba. Daga haka ya bincike Hamza ya fito da shi bai saurari magiyar da yake masa ba. A tsakar gida ya ga mutanen gidan yana jin mai gidan yana zuwa yana tambayar waye haka bai kalle shi bai ci gaba da jan Hamza a gefen gidan ya tarar da yaransa ya wurga masa shi yana kakkaɗe hannunsa ya wuce bai ko sake waiwaye ba. Duk da yana jin hayaniyar mutane na ƙara yawa a gurin da ya wuce gidansu ya jima zaune a cikin mota yana huci kamar kububuwa har sai da aka fara kiraye sallah ya buɗe motar ya fice ya je ya alwala ya yi nafilolinsa kafin da aka kira sallah ya fice ya tafi masallaci. Ko da ya dawo ba yanda bai yi ba ya kwanta ya bacci ya gagara da haka ya fito ya shiga cikin gida tun shigowarsa gun momi take kallonsa har ya zauna suka gaisa ya ta ce Faruk me yake damun ka ga fa yanda ka dawo kullum aka ganka za a ganka cikin damuwa da an tambaye ka ce babu sannan me ya same ka a kafar ka naga kamar an baka dinki. Ya numfasa yana kallon ta ya ce ni fa ba wani abin da yake damu da Bobby kafa na kuma na dan samu asdan ne. Ta taba baki ta ce kai ka sani ni dai kullum ina maka addu'ar Allah ya raba ka da wannan hali. Ya tashi fita bayan ya gaida Umma ya fito kenan suka haɗu da Karima ya gaishe ta ya wuce sashen Ummi. Umaira tana zaune akan sallah da Alkur'ani a gabanta. Kallo ɗaya ya mata ya mugun ƙara ɗaura fuska ya kalli Sadiq da ya fito daga ɗaki ya ce ina Ummi? Ya ce tana ɗaki sannan ya jiya. Umaira ta kalle shi a sanye ta ce ina kwana Bros ta tara fuska ya kamar ba zai amsa ba ya ce lafiya ya juya bayansa. Ummi tana fitowa ya gaishe ta ya ce misalin karfe 10 na safe labarin kama Hamza ya samu Karima cikin kuka ta tashi. Cikin kuka ta shiga sashen dadi tana gaya masa Faruk ya shiga har gidansu ya yi dukan mutuwa ma Hamza ya tafi da shi. Wani irin kallo dadi ya dinga mata sannan ya kira Faruk a waya bai bata lokaci bai zo yana ganin Karima a gun ya ƙara ɗaura fuska ya zauna a gaban dadi. Faruk me tsakaninka da Hamza kanan Karima? Dadi ya tambaya shafe mintuna 3 yana kokawa da zuciyarsa da ƙyar dai ya buɗe baki ce dadi ina zarginsa da aikata wani laifi ne amma da zarar an gama bincike ba a same shi da hannu a ciki ba za a sallame shi. Dadi ya gyaɗa kai ya ce shikenan je ka abinka gaskiya za ta yi halinta Allah ya taimaka. Ya miƙe ya fita. Karima ta rushe da sabon kuka ta fita sai a lokacin ta yi tunanin wautar da ta tafka na barin 'yan matan suka dinga zuwa gidan. To amma ya aka yi sunan Hamza ya fito a kes ɗin alhali kuma ya ce mata da wani alhaji zai haɗa Umaira ko da abin ya kwaɓe sunansa ba zai fito a ciki ba. Umaira tana zaune ta rafka tagumi tana tunanin irin sharantan da yanzu boss yake yi a gidan ko da ta gaishe shi mugun dakile ke amsa kar fa kallon yar iska ya fara mata bata san lokacin da hawaye gangaro mata ba. Tana ta jan hanci tana share hawayen. Sadiya ta shigo ta dan kalle ta da mamaki ta ce o mai hali dai baya fasawa Umaira me kuma ya same ki? Umaira ta share hawayen tana kallon Sadiya ta ce ba na baki labarin abin da ya faru ba tun daga ranar bros yake daure min fuska ko na gaishe shi a wulakance yake amsawa wata ran ba baya amsawa gaba ɗaya ya tsane ni. Sadiya ta yi tagumi mai Sadiya
ta yi mugun bai da dariyarta ta ɗan kalle ta ce dama yana sake miki ne bos kam in ce dama haka yake kuma da kika ce ya tsale ki Umaira dama in ce a hakan ake san ba a gane abin da yake so da wanda baya so ko kin banta ne. Ta turo baki ta ce duk da haka dama haka halinsa yake amma wallahi yanzu abin ya karu fushi yake da ni tsoro na ɗaya kar ya dinga min kallon yar iska wannan kare gamsai da sada ta dara don ta kasa bai da dariya da ta ce to ki same shi mana ki masa bayani na san ai ba zai saurare ni ba. Sadiya ta ce a'a ta nan kuma ai mutum da shi mai saukin kai duk abin da kika masa buddin kika same shi a tsanake zai saurare ki har ku fahimci juna. Zo mu je yana sashin hajji a can na baro shi a rafka tagumi wallahi da kya rabe baki gan shi ba. Ta tashi a sanye za su fita kenan wayar da ya haururi tana dubawa ta ga Nabil ta dan kalle ta ce barin amsa wallahi ni yau ban kunna waya na ba sai ɗazu saboda shi nakan gaji da wayar yayi Nabil wallahi daidai lokacin da daga tun ba su gaisa ba ce wai kika kashe waya ki my wife ta dan murmusa ta ce haka kawai ya ce oke to ga na waje ina jiran ki. Ta zaro ido ta ce dan Allah me yasa baka gaya min zaka zo ba da yanzu ka zo ka samu bana nan ba ya ce sorry sweetheart yanzu tunda Allah ya sa kina nan din dan fito mu gaisa ta aje wayar ta dauki jabon ta har kasa ta sa tafta yana tsaya a jikin mota tun fitowar ta yake kallon ta yana murmushi har ta iso kanta a kasa suka gaisa ya ce amarya baki a laifi murmushi kawai dai ta ce Yahuda ya anti Mimar da su momi ya ce duk suna lafiya sun ce a gaida ke ta ce ina amsawa. Gara tsayuwarsa yana kallon ta ce jiya dadi ya yi waya ma dadin ku cewa za a kawo kaya sai kawai yake ce masa wai sai an je Adamawa an yi gaisuwar familin babanki kafin a kawo. Na yi mamaki sosai na tambaye shi dama ba shi bane asalin babanki sai ya ce min wai ashe tun zuwansu na farko dadin ya gaya musu amma ni kika ki gaya min ko Umaira ta dan bata ne ta ce bakin gaya maka ne ba lokacin kasan hakan ne bai yi ba amma yanzu da ya yi aika shi ka sani ko zuwa yolan da ba ka sani ya zaro ido ya ce haba dai Umaira ko kasar nan aka ce in bari a kanki wallahi a guje zan bar shi bare kuma nan da yola kawai da yana yi mamaki ne ai gobe ma insha Allah za mu tafi tuni mun gama shiri kawai da yana yi mamaki ne da ban taba sanin cewa mahaifinki ya rasu ba sweetie na Allah ya gafarta masa ya ci aljanna ce ba ko masa in ta mu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. A ronari ta ce amin na gode sosai tana ɗago ido ta ga Faruk na fitowa daga ciki sosai kirjinta ya buga har ta rasa nutsuwarta. Nabil ya ce a yau kin je kuwa ta girgiza kai ta ce kwana biyu bana jin daɗi ban je ba subhanallah me kuma ya same ki. Kasa amsawa ta yi tana bin Faruk da ya nufi motarsa kamar zai tsaga ƙasa don sauri ya buɗe motar ya shiga ya bincike ta da wani irin gudu ya fita. Nabil ya kalli Umaira kamar zai fitar da ƙwallo ya ce Umaira ta ɗago aka salance ta kalle shi ta ce don Allah ga yamin me yasa kika ɗauki mugun tsoron kayan nan kika sa a ranki sannan me yasa a duk lokacin da muke tare da ke da ya gifta shi kenan kin fita hayyacin ki please Umaira ga yamin don Allah. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce wallahi ya Nabil ban san ta yadda zan baka explain ka gane ba. Ya jinjina kai yana haɗi wani abu a ransa ya ce shikenan ni zan tafi gobe insha Allah iwar haka muna yola don Allah kar ki kashe wayarki. A sanye ta ce insha Allah ya kiyaye daga haka ya shiga mota ya fice a gidan tunda ta koma ciki bata da sukuni. Da daddare tana kan sallaya da ji dawowar Faruk after 10 minutes ta tashi kamar munafuka ta shiga kitchen ta ɗauko abincinsa ta fita kai tsaye sashinsa ta nufa ta ɗan kwankwasa yana zaune ya tallafa ɓarsa idanunsa yana kan TV ya ce shigo ta tura ƙofar ƙirjinta yana bugawa ta shiga tun da ya fuskanci ta ne ya mai da bayansa cikin kujera ya kwanta bai dago ya kalle ta ba ta wuce ta je ajiye kulir a dining da gefen ido ya kalle ta har ta gama ajiyewa ta juya tana kallon sa kasa sai da ta zo dab da shi ta ce sanda dawa bros ya dan soke numfashi kafin ya amsa bai yarda sun hada ido ba kasa tsayawa ta kamar yadda ta tsara a ranta in ta ajiye abincin sai ta zo ta masa bayanin abin da ya faru. Ya daina mata kallon da yake mata amma gaba ɗaya tsoro ya hana ta haka ta fita duk ranta a jagule. Washe gari ta gama shirinta da makaranta misalin karfe 8 ta fito da takarda a hannunta ta kira Sadiya a waya ta ce mata momi ta aike ta amma yanzu za ta dawo. Ta fito kenan ta hango Faruk zaune da system a gabansa ta yi so gare shi da sallamar da ya amsa ya ce ta ce ina kwana bros ya ce lafiya sanda ya miƙo mata leda ɗauke da drugs ya ce kai mahajja
ta karba ta jiya tana dawa ya mika mata ya ce ba ni wayarki, ta mika masa sanye ya karba ya ɗan dube a ciki sannan ya mika mata ya ce ya ci gaba da abin da yake yi. Tana kallonsa ta ce bros bai amsa ba bai kuma kalle ta ba. Ta sake kiransa ya ɗan saki siririn tsaki ba tare da ya kalle ta ba. Ta ce ka ce za ka canza mu kos. Ya murtuke fuska ya ce na fasa. Ta ɗan numfasa tana kallonsa ƙasa ta ce don Allah bros in gaya maka wani magana. Kamar ba zai amsa ba ya ce ina jinki. Ta ɗan risnar da kanta ta ce Allah bros ranar ba a san raina wa'in nan suka tafi da ni ba. Ya mugun ɗaura fuska bai ce komai ba. Ta ce ummi ce ta aike ni gidan inna, na fito sai na haɗu da su suka yi ta mun magana ina share su haka suka dinga bi na har bakin hanya ina tsana na su ma suka shiga. Idanunsa na kan system ɗin sai ce ban hana ki mu'amala da su ba. Tun ran farko da na ganki da su ban ce ko gaisuwa kake yarda su kuma haɗa ku da shi ba. Ta ce ka faɗa ya gyaɗa kai ya ce baki kunnen ki baya jin magana ba kaɗan kika gani ki ta yi ai yanzu kin girma sosai ke da kike shirin aure. Kamar za ta yi kuka ta ce Allah bros bakin jin maganar ka na yi ba don Allah ka yi haƙuri. Bai ce bata komai ba ya ci gaba da aikinsa. Tana tsaye a gun anan Sadiya ta dawo ta same ta ta kai babban a kenta suka wuce school din. Faruk wayya maganar ku da Hamza ne, kaga Karima ta gama fita a hayyacinta ta daga mini hankali wai ko ganin Hamza an hana su. Ya faɗa yana nuna Karima. Faruk ya numfasa ya ce dadi Hamza shine wanda ya sa aka ɗauki Aisha. Dadi ya ware ido yana kallonsa. Karima ta miƙe ta ce wallahi ƙarya ne Faruk baka tsoron Allah. Haka kawai kuka haɗa baki da Jamila kuka mana sharri ni wa'innan yaran ban san daga ina suke ba. Ka fito min da ƙanina in ka ƙi wallahi ranka zai ɓaci. Dadi ya kalli Faruk da kansa yake ƙasa ya ce tashi ka tafi Faruk. Kai ka ɓoye komai ka rufa mata asiri amma da ke Allah ba a zalumin bawa bane gashi da bakinta ta faɗi komai. Ko ba ta fayyace min komai ba na hasaso a yanzu. Faruk ya tashi bai ko kalle ta ba ya fita. Dadi ya wuce ɗaki kai tsaye gani yanayinsa ya sa ta fice jikinta na bari. Tana zaune cikin tashin hankali tana ba ma Nana labarin yadda aka yi. Dadi ya shigo falon ya miƙa mata takarda ya ce wallahi tallahi Karima na haƙura da ke har abada. Ina neman tsari da ƙara haɗa hanya da mai kamar ki. Ya fice ya bar ta tana rusa ihu a wajen. Rikici aka yi sosai ba yanda Karima ba ta yi ba kan Hajja ta sa baki tun da saki ɗaya ya mata da akwai sauran ɗaya fir Hajja ta isa bakin ta ce ba ruwanta. Daga baya Kariman ta roƙi dadi ya bar ta a yi bikin Nana kafin ta tafi. Ya ce mata bismillah ai dama musulunci ya ba da damar mace ta yi idda a ɗakin ta. Ya faɗa mata dokoki ya ce tana ƙetare ɗaya za ta bar gidan ko ba ta gama iddar ta ba. Fakat waya Karima ta yi ma Alhaji Yusuf ya zo a lokacin Amira suna zaune da bazawarinta da ya kawo sadaki. Anas wani irin kallo ta dinga masa har ya shiga ciki ta taba baki ta ba ma Anas labarin abin da ya faru. Alhaji Yusuf ya kalli Karima da ta gama fita hayyacinta ta ƙara kodewa da jimi tana ji tana gani mijin da take matukar ji da shi ya gagare ta turakai da take matukar gadara da shi ta kai shiga a duk lokacin da ta so ta fita a lokacin da ta so ya gagare ta. Rayuwa dama ba ka sanin muhimmanci abu sai ta kubuce maka a yanzu tana ji a ranta da Alhaji zai dawo da ita da ta zama asalin Salaha za ta kiyaye komai tafi komai a sanda sai dai tana ganin kamar wannan damar ta riga da ta kubuce mata musamman yadda daga ko kallon inda take baya yi sannan ya mata rantsuwar duk ran da ta taka ɗakinsa ta bar gidan kenan sai dai ta koma gidansu ta yi idda. Ita kuma ta sani a gidansu ba ko ɗakin da za ta kwanta ta saka ta bari ɗakin da za ta zuba kayanta ga bokan da take gadara da shi yana nan amma duk aikin da yake yi a banza. Bayan sun yasa ta gyara zama tana kallon sa kamar za ta yi kuka ta ce gaskiya Alhaji baran ɓoye maka ba yan uwa ka ba su da mutunci baka ga irin tijarar da suka min a gidan nan ba. Wata daga cikinsu ba har da kama ni da kokawa daga kawai na ce kayan da suka kawo ya kasa. Jiya aka kawo kayan Amira wallahi ka dai ga Amira bazawara ce amma 5 suka kawo da ke bare na budurwa. Wani kallon baki san me kike bayan mata ya sunkuyar da kai kamar mutumin keke ya ce na farko dai ina mai baki hakuri akan duk abin da ya faru. Mutane ne in ka yarda da su sai sun ha'ince ka. Banda haka naira miliyan 5 na bayar a haɗa miki kayan da suka min wannan ha'incin kuma fir suka ƙi su nuna min har sai bayan sun kawo an ƙi karɓa. Ki haƙuri insha Allah ni da kaina zan ji Dubai in haɗo in kawo. Ta kalle shi tana dariya ta ce haba ko kai fa ai bai kamata a ce kaman ka
nan a ce kayan da ka haɗa ma matar da kake so ba kenan. Kuma in ce kana lissafa da kwanakin auren yau saura wata 2 cif ka san su 2 ne fa. Kai kayan su kai lokacin ya ce kai ki ji komai za ki ga kaya ganin idanunki. Daga haka ya mike ce na gode zan wuce ina da mitin anjima. To Allah ya kare na gode sai ka sake zuwa. Faruk yana zaune yana zanen wani katafaren kamfani da aka bashi gefensa Faisal da Fahad ne suna sallama da Fahad din zai tafi. Wayarsa ta kuma ruri a karo na biyu ya daga ya kura ma dikit din ido sannan ya dauka. Kuka mai tsanani ta fashe da shi ta ce don Allah Faruk ina neman taimakonka. Kai fa musulmi ne a cikin musulman ma Faruk ka kasance mai kiyaye dokokin Allah. Kana da ilimin addini don Allah Faruk ka saurare ni ka yafe min abin da ya faru a baya. Kar fa ka manta Allah da muka masa laifi. Mukan ma sa abu ya yafe mana ni ba wai na ce ka dawo da ni matsayin matarka ba ce. A'a so nake ka yafe min wallahi Faruk na gyara halaye na abubuwa da dama sun faru da ni bayan bari na gidanku sosai na gane rayuwa. Dan Allah Faruk mu yi zumunci. Kaga fa dan uwana ne kai mu zumunci mu sasanta iyayenmu ka dinga bani shawara wallahi komai kace min zan dauka kaji. Ta ƙara shi cikin wani irin kuka. Masu raro ma da kashi na gaba.